Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku wata hanya mai sauƙi da za ku samu kuɗi masu ɗan kauri ba laifi ta hanyar wannan application ɗin mai suna Lotus Bank App. Wannan Lotus Bank App ɗin sabon banki ne da aka buɗe shi, kun gan shi nan, ku je ku yi downloading a Play Store, kun ga yanda yake, ku sa Lotus Mobile App, ko kuma kuna sa Lotus Bank zai fito muku direct, sai ku je ku ɗauko shi. So wannan ana amfani da shi ne ta hanyar referral code. Duk referral code mutum ɗaya, duk in ka gayyaci mutum ɗaya za su baka naira 500 duk mutum ɗaya. Kaga hakan yana nufin idan ka gayyaci mutum 10 za su baka 5,000 kenan, mutum 20 10,000. So wannan hanya ne mai kyau wanda mutum zai fi yin ya ɗan samu na kashi. A farko bayan kun shiga app ɗin kun danna sign up, zai nuno muku haka, gashi nan menene existing customer, sai ku danna na biyun nan I don't have account in Lotus Bank. Na biyun nan za ku shiga, ga na uku nan ma shi ma menene change device, wanda suke da account ɗin ne suka canza waya, to na biyun za ku shiga. So bayan kun shiga ya buɗe muku kamar haka, nan guraren za ku sa BBN naku. BBN naku za ku sa, ba zan sa bayanai na ba because banki ne. Sannan na biyun nan za ku sa NIN number naku ta national. Sannan na uku kuma za ku sa number da kuka buɗe BBN da ita, kun gane, gashi nan wannan NIN number, sai kuma number da kuka buɗe BBN da ita. Sannan kuma bayan kun sa, a ƙasa za ku ga address nan, email address za ku sa, optional ne amma ku sa shi, gaskiya yana da muhimmanci. Sannan can ƙasa za ku sa referral code, full address kai, wurin da za ku sa full address gashi nan, sai ku sa address ɗinku nan ba kaza kaza kaza, ko ka sa sunan unguwarku ko layinku. Sannan nan guraren date of birth na kaza ka sa, ka tabbata daidai ne kamar da na bibiyan. Sannan ƙasa za ku zaɓi selecting country, za ku zaɓi Nigeria. Sai nan kuma ku zo ƙasa za ku ga state represented ne ko menene dai, sai ku zaɓi garin da kuke. Ni Kaduna ne, local government ɗina kuma Zaria ne, so ga nan nasa. To sannan kuma ƙasa za ku ga branch, za mu iya zaɓen branch, gashi nan aka ce select branch, so za mu zaɓi na Kaduna state kenan. Ga akwai Kaduna, yauwa ga na Kaduna state nan, ko kuma ya kamata dai in canza shi kuma Zaria da in ɗan samu sauƙin abubuwa in suna da shi a Zaria. So ok, ba su da shi a Zaria, sai dai in sa na Kaduna tunda kusan the same ne. Gashi nan, so kun gani na sa. Sannan can ƙasa za ku ga an sa referral ID. So referral ID ga number wayan nan da za ku sa, bara ku ganta 081 66 52 77 54. Wannan ne kaɗai referral code ɗin da za ku yi aiki da shi. Idan ba ku yi aiki da shi ba lallai bane idan kun yi register kuma idan kuka ba da naku yi aiki. So wannan ne kaɗai referral code ɗin da za ku yi aiki da shi. So bara mu ci gaba, mu ɗauko wannan bibiyan namu mu sa da komai, ga nan mun sa, mun danna validate. So za mu jira ya kammala, so da ɗan jira shi saboda yana da ɗan loading. Ok, gashi nan sun turo mana da code ta phone number namu, za mu yi copy, sai mu zo mu yi pasting, sai mu je step ɗin gaba. So gashi nan mai pasting, mu danna continue. Bayan mun danna continue sai mu jira, so ɗan jira, ɗan jira shi, still is loading, ba network ne lokacin da na yi buɗe. So yau kamar yadda kuke gani, farko ku sa password, na biyu kuma ku yi confirmation na password, da uku kuma gata an ce ku yi select na banki, wanda idan za mu shiga ko da wannan password ɗin na kasa da za ku yi select, idan muka sa shi a na farko, na biyu za mu kuma sa kalan shi, za ka zaɓi wace kiriyar mota. Kun gane, na uku kuma wajen bayan kun sa kan wuce sai kawo ku nan guraren shine pin na transfer, inda za ku sa su pin na transfer. Ku kiyaye abu huɗu ne za ku sa a nan. Za ku sa pin na transfer ne wanda idan za ku yi transfer da shine na scoring account naku. Ku kula da ko an kara da abin da za ku sa, ko pin ɗin nan kowa ya san su na banki. So za mu sa namu, sai mu wuce gaba, sai mu danna next. Bayan mun danna next, sai mu confirmation.
Bayan mun yi confirmation za mu jira shi ya gama loading ɗin shi. Bayan mun yi gashi nan ya ce congratulations your transaction pin has been created successfully. Ga nan sun ce mana transaction pin ɗinmu ya yi cikin nasara. So za mu danna alamar can ta cancel, za mu danna ta. So bayan mun danna ta sai ku ja abin ƙasa, sai ku danna ga wani gu nan a can ƙasa inda aka sa wannan I accept, sai ku danna continue. Bayan kun danna gashi nan sun ce welcome to Lotus Bank. Gashi nan suka ce menene please menene your account has the account number gashi nan sun bani trade one gashi nan dai menene dai da sauransu da limit iya abin da zan iya transfer a rana da iya abin da zan iya cirewa da iya abin da zai iya shiga account ɗina gaba ɗaya. Duk sun sa mun a nan guraren tunda ban riga na yi upgrading ba. Ƙaramin account ne haka wanda bai fi 50,000 za su iya shiga ba a rana. Sai mu dawo nan, za mu sa login detail namu, sai mu sa phone number, sai mu cire pin ɗinmu da tamfirin. Amma za ku sa password ɗin nan da na ce ku yi creating wanda kuka yi confirmation ɗinsu sau biyu ba na transaction pin ba. Sannan nan phone number kar ku sa email daga wajen login ɗin, in ba haka ba kuka sa email ba lallai ba ne. So bayan kun sa kun cire pin naku ko kuma in wayanku irin nawa ne ko kuma kun cire password naku na bankin, za mu ɗan jira shi yana loading. Still dai yana loading, yana loading, still is loading. To fa anya zai je kuwa? Na ga loading ɗin ya yi yawa. So yauwa kamar yadda kuke gani ya gama loading ga yanan rank menene millions, sai muyi cancel ɗin shi kawai. So ga account namu nan mun riga mun buɗe already. Yanzu wajen referral code yadda za ku ɗauko referral code daga can sama ga wani can ɓangaren hannun dama da wasu 'yan abubuwa can kamar guda biyu ne, sai ku taɓa su, su za ku taɓa ku je mu nemo referral code namu. Kun gane? Sannan kuma abin da na manta ban gaya muku ba shine kar ku zata ana yin aiki da referral code ɗinku za su tura muku 500 ɗin. No, sai kun jira bayan wasu 'yan lokuta haka. So bara dai mu ci gaba da yin nan. Kun ga wannan referral wannan gashi nan any referral ko kuma in ce referral and sai ku danna shi na farkon nan. So bayan kun danna shi zai kawo muku haka kun ga zero referral, sannan za ku ga phone number na ne referral ɗin. So kuma phone number ku ne ita za ta kasance referral code naku, kun gane? So ita ce. Sannan kuma referral ɗin idan ka gayyaci mutum ba lokacin ana gayyatar shi yana yin register ba za ka ga kuɗinka sun shiga. Gaskiya yakan kai 6 hours wani lokaci ma tara ma mutum suke sai sun ga alamar dai kamar iya mutanen da yake da shi kenan ya ɗan jira sai su tura mai kuɗin shi. Abin da suke yi kenan. Saboda haka ko kun yi in dai referral ɗin gurin can ya hau ku riƙa zuwa nan ku duba in dai ya hau babu matsala shi kenan. Dan Allah kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribing sannan ku yi sharing. Na gode.